Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu. Mai suna ‘Yar'Fari na marubuciyar Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga DAUSAYI TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya kwantar da ita a kafaɗunsa yana shafa gashin kanta mai sulɓi da kuma laushi. Ya ce, Maryama, me ke damunki ne? Kullum ina kallon ki cikin tashin hankali. Ni kaina ba ƙaramin ɗaga min hankali abin yake yi ba. Ki faɗa min kin ji? Idan ina da halin yaye miki damuwarki insha Allahu zan yi. Idan kuma ba ni da hali, zan taushe ki idan zan iya, idan kuma ba zan iya ba, sai mu shige damuwar gabaki ɗaya. Ɗagowa dai ta ce, Hamma, wace ce Asma'u? Ɗago ta ya riƙe ta yana faɗin Maryam, ni ma ban san amsar wannan tambayar kin ba. Ni dai kawai abin da na sani na san tana da muhimmanci cikin rayuwata. Hawaye yana bin fuskarta ta ce, Hamma, ko ma wace ce ita gaskiya ba na jin daɗi kullum ba ka da mafarki sai nata. Ka duba kwanan nan kullum har firgita kake yi kana kiran sunanta. Tana cutata, tana shigar min haƙƙina, tana hana ni kwanciyar hankali. Tura ta gefe da sauri yana nuna ta da yatsa ya ce, Maryama, ashe ba ki da hankali? Ke wace irin butuli ce marar imani? Ke har za ki ce wata tana cutar ki? Tana hana ki kwanciyar hankali? Ya faɗa har sau biyu. Lallai kam, ke da ita, wa ya shiga haƙƙin wani? Wa ya san ma ko matata ce ba ki taɓa tunanin yaya za ta ji ba? Idan ta san na yi aure, wa ya san ko mahaifiyata ce ko kuma wata ‘yar uwata ce? Har za ki buɗe baki ki ce ta shiga rayuwarki. Lallai kin samu waje da yawa, kin samu saki. Ko dan kina kallon na shiga cikinku a matsayin bare, wa ya san ni nawa dangin? Wallahi Allah kika ƙara faɗin wata magana akan Asma'u, sai na sassaɓa miki. Sai kin haɗu da ɓacin rai mai tsanani wanda baki yi tsammaninsa ba. Fuhu ya tashi ya fice yana huci, kuka sosai innan take yi. Kuka sosai take yi yau ta san ta ɓata wa mijinta, wanda baya son ganin kukanta, baya son ɓacin ranta. Gabaki ɗaya sai ta ji babu daɗi har ta kwanta bai shigo gidan ba. Yana waje, sai tsakar dare sosai kafin nan ya shigo kwanciya yayi. Duk tunaninsa ta yi bacci. Zaune ta miƙe tana fuskantar su ta ce, Hamma, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara faɗin wani abu a kanta ba. Hamma, wallahi kishi ne ya sanya. Ni na tabbata ba mahaifiyarka ba ce ba, wata ce wadda ta jiɓanci rayuwarka. Wataƙila matarka, wataƙila kuma budurwarka, domin kullum tun da nake da kai ba ka taɓa furta min kalmar so ba, amma ita kullum sai ka ambaci kalmar so cikin baccinka da ita. Hamma, dole na yi kishinka, domin ina son ka. Amma insha Allahu ba zan sake furta wata kalma a kanta ba. Ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri, zan taya ka son abin da kake so domin na cika mata ta gari. Yana daga kwance ya sanya hannu ya kwanto da ita kan ƙirjinsa. Ya ce, komai ya wuce, ki yi haƙuri ki ma. Na faɗa miki maganganun da bai kamata ba. Ki yi haƙuri, ni ma zan kiyaye, ba zan ƙara ba. Maganar so kuma, ina son ki Maryam, ina kallon girmanki, ina kallon darajarki, ki yi shiru ki share hawayenki. Hannu ta sanya ta share hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. Gabaki ɗaya suka mance komai. Kowa ya nuna akan komai ya wuce kamar babu abin da ya faru. Haka kowa yake ƙoƙari wajen farantawa abokin zaman shi. Babu wani abin da ya sake tasowa. Cikin ɓacin rai yaya ya fara magana, kada kowa ya sake ya ƙara kusanto min yarinya. Na faɗa muku wannan ɗiyata ce ba gimbiya Asma'u ba. Duk wanda ya ƙara faɗin ɗiyata gimbiya Asma'u ce, zan ɗauke ta ba za ku sake kallon ta ba. Ta yaya za a ce mutum ya mutu kuma ya tashi? Wallahi zan ɗauki mummunar mataki a kanku. Cikin ɓacin rai ya ja hannun Mami da Husna suka shiga cikin gidan. Sashi ya fara shiga da su yana kai su yana nuna musu danginsa. Tun daga kan 'yan uwansa wanda suke ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, zuwa cousin ɗinsa. Sosai suka yi murnar ganin dangin mahaifinsu ba su da
Ba su san su ba, banda ya duk cikin dangin ba su san mutane da yawa ba. Har izuwa yayyu da kuma ƙannen mahaifinsa da suke raye, babu wanda bai kai su ba. Wajen ƙanwar kakansa ya kai su, sosai ta farin cikin duk da ba gane kowa take yi ba, amma ta yi farin cikin ganin su. Jamilu, Jamilu, ina, kana ina, zo nan kusa. Tashi Jamilu ya zauna gabanta yana faɗin ga ni nan kaka. Hannunsa da ta ji a jikinta ta kama tana faɗin Jamilu, wai da gaske ne ka ga Hadiza? Jijjiga kai ya ce, na ganta kaka domin har sau 3 na je wajenta. Cikin murna take faɗin alhamdulillah. Alhamdulillah, dama Hadiza tana raye shi ne ba ta nemi danginta ba. Kaka, ita ma kulafucinta a kullum bai wuce tana son ganin ku ba. Amma kuma a kullum ba ta son raɓar ku, ban san dalili ba. Dariya irin ta tsoffi ta ce Jamilu kenan ba za ka gane ba. Amma wata rana ka tambaye ta za ta baka labarin komai. Jijjiga kai yana faɗin insha Allah wata rana zan ɗauko ta na kawo ta cikin gidan nan ta ga dangi. Kai ya Jamilu, wannan ba yarda za ta yi ba fa. Tana ganin kamar nisan da kanta da mu shi ne babban abin yi. Ba ta san cewa ba haka ba ne kowa a rayuwa da tasa ƙaddara. Haka ne kam kaka, ina Asma'u take ne? Na ganta. Murmushi ya yi na jin daɗin ba ta haɗa ta da gimbiya a ciki ba. Ya ce ga ta nan kaka. Kallon Husna ya yi ya mata alamun akan ta zo kusa da ita. Zuwa kusa da ita ta yi, ta riƙo hannun Husna tana shafawa tana faɗin Allah mai halitta, tabbas wannan kamar su ɗaya da gimbiya. Allah ya sanya muku albarka, ina ɗaya take, ita ma na taɓa ta na ji. Zuwa kusa da ita mami ta kamo hannun mami tana faɗin Allah ba ku miji na gari, kansa a sunkuye mami ta amsa da amin. Ƙasan gadonta ta tura hannu wata 'yar murta mai kyawu da girma ta ɗauko tana faɗin Jamilu karɓi wannan. Ka buɗe ɗakin gimbiya akwai wani akwati da ta bari ta ce ko bayan ranta idan aka haifi mai irin sunanta kyauta ce a bata. Shi ne na taɓa faɗa maka cewa idan ta cika 18 years ka zo min da ita. Gashi kuma bayan suna da Allah ya tashi ikonsa sai ya musu kamanni ɗaya. Domin ba na gani amma ina taɓa fuskarta na san kamar ta ɓaci. Yauwa kaka kin ga ke ce babba. Duk wannan dangin namu yanzu kowa a bayan keke. Ki musu magana ki faɗa musu cewa kamanni ne kawai su daina razana min ɗiyata. Kin ga shigowar mu abin da suka yi ta yi? Wallahi kuka take yi lokacin. Asha. Ka sanya a yi shela ina son ganin kowa kada wanda ya sake faɗin wannan kalma. An taɓa mutuwa an dawo ne? Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi shela kowa da kowa na cikin wannan masarautar suka taru. Na yi taya kowa kashedi a kan kada wanda ya sake faɗin gimbiya Asma'u ce ta dawo. Kamanni ne kawai. Kowa ya ji maganar ta kuwa da mamaki Husna da mami suke kallon babansu. Husna ta ce yaya, dama haka kuke da dangi ka dubi mutane kamar tsaki, yawansu ya ɓaci. Dariya ya ce lallai ma Husna, wato baki ɗauka cewa babanki ɗan dangi bane ba ko? Da yawa ba sa nan ai Husna domin akwai wanda ba sa zaman cikin wannan gida. Yawu mami ta haɗiye ta ce yaya, na ga kamar gidan sarauta ne. Gidan sarauta ne mami. Shi ne ainihin gidan sarauta waccan wanda kike gani a baya. Shi daga baya aka gina shi. Yaya, kana nufin kenan mu ma 'yan sarauta ne? Ɗaga mata kai kawai yayi. Wow ta faɗa tana wace baki. There is royalty in our blood. Amma yaya, ya aka yi sarautar ta bar hannunmu? Au, mami za kuma ki dame ni? Ku tashi mu je mu cikin ɗakin da aka faɗi, mu ga menene a cikin akwatin. Wani babban ɗaki ne da aka yi shi wanda tsayin ƙofarsa kawai ya kai tsayin mutum 5. Kiɗin ya sanya amma ya kasa buɗewa. Wasu tsoffin da suke gefensa ne suka ce Jamilu, ai sai dai a kira maka samari wannan ƙofa lokacin muna samari. Mu 5 ke buɗe ta a kirawo min su. Ɗaya daga ciki ne ya fita ya nemo samari masu ji da ƙarfinsu ya ce a buɗe ƙofar. Da ƙyar suka iya buɗewa. Kunna kai cikin ɗaki suka yi babbar masarauta ce daga kallon ta fada ce. Kallo suke bin wajen da shi gabaki ɗaya ya yi ƙura ya zama wani iri, amma kyawunsa a ido bai ɓuya ba. Kallon wajen suke yi sosai da wata irin kujera mai kyawun gaske wadda take cikin ƙaton fadar. Daga ita babu wata kujera sai manya-manyan tuntun. Shiga ciki suka fara yi ɗaki-ɗaki har ɗakin da aka nuna musu cewa nan ne ɗakin gimbiya Asma'u, wanda ta zauna a ciki. Mami ta kalli babanta ta ce yaya, na ga kamar zinare ne a jikin garin falo ɗin nan. Zinare ne mami, lallai kam yaya kuna da kuɗi.
yanzu dan Allah shine kuka zauna a yaya to kike so mu zauna to mami? Ɗakin suke bi da kallo komai masarauta ne, wata ƙatuwar takarda ce nannaɗe a jikin falo. Wata 'yar abu, idanuwan Husna ne ya hau kai, da ke ta ga an rubuta sunanta ɓaro-ɓaro a kai. Ɗauka ta fara karantawa komai na jiki da Larabci aka rubuta. Saƙo ne kamar haka. Asma'u mai sunana, diyar ahalin nan, kuma garkuwa da wannan ahali. Asma'u, duk wasu wanda za ki gani cikin wannan ahali, danginki ne kuma haƙƙinki ne. Kuma haƙƙinki ne a rayuwarki akan ki kula da su, duk wani halin da suka shiga ki fidda su. Duk wani abin da kika gani cikin wannan gida na mallaka miki shi kyauta halak malak. Ya dawo naki ki yi yadda kika ga dama da shi, sai dai ina so ki sani cewa duk wani hali da wannan ahali za su shiga akwai alhaki a kanki, domin a lokacin da kika buɗe wannan saƙo kika karanta a lokacin ɗawainiya ta dawo kanki. Ban san yaushe za ki zo cikin wannan dangi ba, ban kuma san yaushe ne za a haife ki ba. Amma ni dai abin da na sani shine ke za ki kula da wannan ahali. Bayan tafiyata wato mutuwata na san dole za su shiga wani hali. Ban san tsawon shekarun da za su ɗauka cikin wannan halin ba, ki ji tsoron Allah, ki riƙe wannan al'umma. Ƙara maimaita wannan saƙo Husna take yi, tana bi ɗaya bayan ɗaya tana karantawa. Tana tunani ko cewa Larabcinta bai faɗa mata daidai ba, ko kuma bata karanta shi daidai ba. Miƙawa babanta ta shi ma ya karanta abin, ya ba shi mamaki, karɓa mami ta ita ma ta karanta. Da yafe goshi ta tana faɗin Husna, duk wannan dukiyar taki? Lallai kam rayuwar sarauta akwai daɗi. A royal life? Husna ta jaguntun tsaki, ita abu yana ɗaure mata kai, ita kuma mami daɗi ma take ji. Wani akwatin ƙarfe mai mugun girma suka nufa, kasa buɗewa suka yi. Wata 'yar ƙaramar box suka kalla a samanta, buɗewa suka yi, a rubuce ya zo musu instruction ɗin yadda za su buɗe. Buɗewa suka yi. Da farko picture ne na gimbiya Asma'u a ciki, wanda babu wanda ya raba ta da Husna. Kallon yaya ce tana faɗin, yaya na shiga uku. Lokacin ina da ƙiba kamar mu ɗaya. Yanzu ma na rame kamar mu ɗaya. Marmashi ya ce shekarun ne suka zo ɗaya. Ita ma a daidai wannan lokacin ta rame domin samun challenge a rayuwa. Aikin karanta a history ɗinta ko? Yaɗa kai kawai ta picture ɗin suke ɗagowa, gimbiya Asma'u suka gani tare da wani suna ibada. Suna kama sai dai bambanci kaɗan. La yaya kai ma ka ga mai kama da kai. Dariya yana faɗin kakana ne, shi ne ya haifi mahaifina. Amma ai kaman ba sosai ba. Na kamar Husna da gimbiya ba. Husna dai bata ce komai ba, kawai picture take ɗagawa. Sarƙoƙi ne a ƙasan da kuma zinare, kallon su Husna ta yi, abin yanzu ya fara daina bata mamaki. Rufewa ta yi, suka nufi sauran ɗakunan suka duba. Kallon mami Husna ta yi tana faɗin, mami kin zo da bag ne? Na zo da ita mana, ni kam ina tafiya babu bag ne? Tana ina to, ai ban ganki da ita ba ne. Cirowa mami ta daga cikin jakarta ta miƙa mata, sanya hannu ta karɓa. Ta nufi wannan ƙaton akwatin, wasu daga ciki ta ɗiba ta cika jakarta tam da shi. Babanta yana kallonta amma bai tambayi ko me za ta yi da shi ba. Sai da azahar suka bar gidan aka mai da ƙofar aka kulle. Suna cikin motar komawa mami banda surutu da zuba babu abin da take yi. Sai maimaita royal life take yi. Yaya, amma za mu dawo nan gidan da zama ko? Kaga sai a gyara shi. Harzike ta ce, mami, wallahi kika kuskura na ji zancen wannan abin da ya faru a bakin wani, sai na ci ƙaniyanki. Ko ƙawayenki ko wani daban kika faɗawa babu ruwana, domin wanda ya yi wannan taɗin maganar ga wani haukacewa yake yi ko mutuwa ko jinya. Yaya ya faɗa haka ne kawai domin ya tsorata ta don baya son wannan zumuɗi. Zaro ido ta yi wani wuki-wuki tana faɗin, na shiga uku yanzu ya zan yi. Abin da za ki yi kawai shine ki iya bakinki, ki koyi kawaici, ki koyi sanin ya kamata, sannan kuma bakinki linzaminki. Duk abin da suke yi Husna bata sanya musu baki ba har suka iso gida. Ta fita ita da jakar mami da ta zuba abu a ciki. Ɗakinta ta wuce, tana buƙatar hutu. Tana buƙatar hutawa ko bacci zai ɗauke ta da wannan kayan al'ajaban. Ai ko bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta.
Anti ce ta kalli yaya tana faɗin ku kuma daga fita sai ku wuni. Wash, Allah Jamilu ya faɗa. Na kai su cikin gidanmu ne sun ga kowa da kowa shi yasa. Gyaɗa kai tai tana faɗin zumunci ai abu ne mai kyau. A gajiye mami ita ma ta kwanta sai wajen la'asar Husna ta tashi wanka ta fara yi sannan ta yi sallah ta ci abinci. Ta shigo ɗakin anti, yaya yana zaune ta dube shi ta miƙa masa jakar hannunta. Tana faɗin yaya ga shi wannan na ɗebo ne domin a gyara gidan gabaki ɗaya a maida shi babban estate. Da dukiya a gidan amma mutanen cikinsa suke fama da talauci. Yaya wannan dukiya ya kamata ta wadace su gabaki ɗaya kowa ya samu. Mami da take zaune ta yi carau ta amshe haba Husna. Na ga dukiyar nan ke aka bawa to me yasa zaki wani kyautar da ita? Murmushi yaya yana faɗin yaro man kaza mami kenan. Yanzu wannan dukiya duk yawan da ta yaya za a yi ta ƙare? Ko mun rabar ko ba a rabar ba abin da dai ka bayar shine naka. Shine ladansa zai bi ka. Na ji zancenki Husna, na yi na'am da hakan. Ina alfahari da kasancewarki diyata. Tunaninki daban yake. Yanzu abin da zai faru shine zan samu baban Faruk mu san yadda za a yi domin saboda kin gani ban san zinari ba balle har na san yanayin kuɗinsa da cinikinsa. To yaya mu ma za a gyara mana namu ko? Yadda kai ya ce za a gyara mami sosai ma. Tsalle ta daka ta ce Allah yaya na ji daɗi amma wallahi da har kunya shigo da ƙawayena nake yi nan gidan. Baki yaya saki yana kallon mami sai kawai yayi dariya yana faɗin kin kusa daina jin kunya. Tunda yanzu za a yi gyara. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.